rayuwa. Duniya ce, duniya ce, duniya ce. Rayuwa tana canzawa, duniya tana sakewa, lokaci yana ban tsoro. Ina roƙon Allah ki taimaka min. Duniya na samu, lahira nake nema. Ni na ƙauna shi bude aiki na, domin da zan sarki a koda yaushe. Rayuwa tana ban tsoro, duniya tana canjawa, lokaci yana sakewa. Rayuwa, rayuwa, na sani ne ko gobe ko yanzu. Lokaci nake jira don in samu. Na sani Allah ne mai yi, in ka samu kabar faɗe kabar kurantawa. Lokaci yana canjawa, rayuwa tana sakewa. Ni ma ina roƙo sarki Allah ya taimaka domin samu a koda yaushe. Rayuwa tana sakewa, duniya tana canjawa, lahira ba ta canjawa. Zama guda biyu ne ta kai, wuta ko aljanna suna jiranka. Rayuwa, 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 rayuwa. Lokaci ne, rayuwa ce, duniya ce mai ban tsoro. Rayuwa, rayuwa, rayuwa nake nema. Lokaci yana juyawa, duniya tana canjawa, rayuwa tana sauyawa. Ina roƙon sarki Ubangiji ya taimaka don na yo aiki na samu alkhairi a duniyar nan. Na zama sarki ko yaushe, ina ta roƙon Allah domin in ci gaba. Lokaci yana juyawa, rayuwa tana sauyawa, lokaci yana canjawa. Na zamo, ni kan ai na zamo yaro bayan manya nake ko yaushe. Sani Ahmad Tambaya wani mawaƙi ne ke koyi mawaƙin iya waƙa tsakanin waɗannan fasahan mawaƙa wanda aka bayyana da Ahmad Afrika. Ina neman in yi gaba, cikin wannan sarki Allah yi mana comment ka taimaka min in ci gaba. Rayuwa tana Sani Ahmad Tambaya da kuma Ahmad kowane Afrika. Na tabbatar cewa ina roƙon Ubangiji sannan kuma suna iya ba lokaci yana canjawa, duniya tana sauyawa. Rayuwa akwai ban tsoro, duniya akwai canjawa, lokaci yana sakewa. Rayuwa, rayuwa, lokaci, lokaci, lokaci. Sani Ahmad ce. Idan yau ne ziyartar wannan tasha ta mai albarka mai suna Sarauta 24 TV, muna roƙonku da alfarma da ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, kuma hakan ne zai ba ku dama da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da ku. Idan kuma kun riga kun yi, muna so ku danna mana alamar ta like domin ita ma tana ƙara ba mu gudunmawa sosai da sosai. Ba tare mu bata muku lokaci ba, za mu ɗanɗana muku zuman waƙoƙin wayan nan fasahan mawaƙa domin ku ji kuma ku tantance mana waye ne ya fi waƙa tsakanin nasu. Yanzu za mu fara ne da ɗanɗana muku zuman waƙar fasahan mawaƙi wato Sani Ahmad Tambaya. Ku gyara zama. Akwai wani labari zo kusa sakon nan kike ji ne, gaskiya ce jari mai ita ba a hana shi sukuni. Kamar zancen makiya dan Allah ne mai zamani, in ya so ya gane ya
biyar za mu haye bisa sani. Na tabbata da cewa lalle yanzu kun ɗanɗana zuman waƙar fasihin mawaƙi Sani Ahmad Ɗanbuya, sannan kuma na tabbata cewa lalle kun ji daɗin wannan waƙa tashi. Yanzu za mu ɗanɗana muku zuman waƙar fasihin mawaƙi Hamis Break. Amma kafin nan muna so ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da ma wanda muke ɗaura baki ɗaya zuwa gurbin da kuke da shi na WhatsApp da kuma na Facebook. Ku gyara zama kuma yanzu za mu ɗanɗana muku zuman waƙar fasihin mawaƙi Hamis Break. Farin ciki na babe nemo min ni sai ke ya zanayi yau rabuwa ta zo da sauri, in babu ke babu ni masoyata har zuwa. Na tabbata cewa lalle yanzu kun ɗanɗana zuman waƙoƙin wayannan fasahan mawaƙa wanda aka fi sani da suna Hamis Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbuya. Yanzu muna so ku yi mana comment da kuke ganin cewa lalle ya fi wani iya waƙa, sannan kuma wanda idan yayi waƙa za a je ta a tsaya a saurare ta, sannan kuma a ji daɗin ta, wato tsakanin wayannan fasahan mawaƙa Hamis Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbuya. Duka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Ku yi mana comment na tambaya, ƙorafi, yaba ko kuma cin gyara. Mun gode.